Ka ji kiɗan maza nake ba a mata ba, tun da kiɗan su bai kama da na yara ba. Filin kwallo za ni yau can mai duba, in ga mazan hawa da sauka ba wai ba, masu gudu kamar ba sa dawo ma ba. Mai nan ba biyu na baya nake duba, Abdullahi dan shirke nan, gashi matashi dan yaran nan. Abdullahi shi babban dan baya, mai bi tsakiya da baya yin sanya. Shi dan kwallo ne gwanin iya sa kaya, ko an takura da gora bai baya. Dan wasan gani irin na fita kunya, Abdullahi shehu ba mara kunya. Yanke hudu ka ba su kafa ne, sun kora a nan ka tsaya ne. Abdullahi mai fada da cikawa ne, yaro ne halinsa kun na manya ne. An shaide shi mai yawan yin kyauta ne, tun yaran shiga shi babban matsayi ne. Ko su fa'idus a can ma barde ne, Abdullahi shehu kun ga masoyi ne. Saka kirji da kai da kafa ne, kada kura a mai da mazan ne. Karfin zuciya ta baraka ya baka, duk zance da an fada sai ka ɗauka. Ko sun kai kafa dubu sai ka doka, coach ma ya yabe ka dan halayenka. Ga babban Aminu bin Ahmad naka, dan Musa yana yaban halayenka. Ai waile ko abada ne, zakara ne namiji babba. Ga bijimin maza ina namijin zaki, turan giwa ko ina baya raki. In ka zama labule asirin mai daki, babban gungume da kai za a yi girki. Kai shegu ka ba magauta mamaki, a cikin masu kwallo